ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات kaga lafazin al-muhsanat al-mu'minat anan gurin ana nufin yaya cikin mummune mata yaya wadanda ba bayi ba ba ku yangi ba su ake nufi da wannan aya ina fata an fahimta sannan lafazin al-muhsanat yana zuwa da ma'anar tsararru katangaggu wanda suka katangance kansu suka tsare kansu ba sa alfasha ba sa zina ba sa yawace yawace wadannan su ake nufi da al-muhsanat ubangiji ta'ala ce wallazina yarmuna al-muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajalduhum 80 jalda wala taqabalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun kaga al-muhsanat anan gurin ana nufin tsararru kamammu baya kamammu wadanda aka kama ba a kamammu wadanda suka kame kansu sun kame kansu gabarin zina sun kame kansu gabarin alfasha su ne al-muhsanat to amma anan gurin da ubangiji ta'ala ce wal-muhsanatu minal mu'minati والمحصنات من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم wanne ake nufi cikin ma'annonin nan guda uku shin ana nufin masu aure cikin mummunai masu aure cikin ahlul kitab ko daya ba a nufin haka to me ake nufi da ayar shin ana nufin yaya cikin mummunai yaya cikin ahlul kitab wadansu malamai suka ce eh haka ake nufi ko kuma ana nufin tsararru wadanda suka katangace kansu cikin mummunai tsararru waɗanda suka katangance kansu cikin ahlul kitab yahudu ko nasara waɗanda ba sa zina su ne ake nufin an halatta muku ku aure su waɗansu malamai suka ce eh waɗansu malamai suka ce a biyan ake nufi ta zanto ya kuma ta zanto ta tsare kanta wato dukkan wata ya cikin mummunai sannan wadda ta tsare kanta to ita ce in ka tashi neman aure zaka aura dukkan ya cikin ahlul kitab kuma wadda ta tsare kanta ba ta zina to ita ce wadda aka halatta maka yiwuwar ka aure ta cikin matan ahlul kitab shine ma'anar wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum lafazin wannan na wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu duk wannan an yi atafin sa ne akan uhilla kamar an ce daga al yawma uhilla lakum at-tayyibat sannan kuma al yawma uhilla lakum ta'amul ladina utul kitaba illa lakum ta'amukum illa lahum sannan aw al yawma uhilla lakum al muhsanatu minal mu'minat an halatta muku al muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum ina fata an fahimta ma'ana dai idan mutum zai tashi aure cikin mata musulmai wacce zai aure iya ne ba baiwa ba an fahimta ku sannan tsararra wadda ta tsare kanta ba mazanaciya ba in ta tuba to shikenan manta ba ta wallahi alai amma wanda take cikin yi bata tuba ba to ba shi halatta mutum ya aure ta na'am sannan idan mutum zai aure bayahudiya ko krista zai aure iya ne cikin bayahudiya ko krista ba baiwa ba sannan kuma tsararra wanda ta tsare kanta ba mazanaciya fasika ba ina fata an fahimta don mazanaciya fasika bai halatta mutum ya aure ta ina fata an fahimci ayar na'am shine ma'anar wal muhsanatu minal mu'minat والمحصنات من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم اذا اتيتموهن اجورهن idan har kun ba su sadakin su lafazin ujur jam'i ne na ajar ajar kuma wato ɗaya ne daga cikin sunayen sadaki a cikin alqur'ani muhsinina ghayra musafihina kuna masu tsare kanku ku masu yin auren manufar ku yi aure shine ku katangance kanku ghayra musafihina ba mazinata ba ba fasikai ba wala muttakhizi akhdan ba kuna masu rikar mataye a matsayin dadiro ba kawai dan ku rinka fasikanci da su a'a ba haka ne manufar ku ba manufar ku yin aure bisa ga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to da wannan ne ake kafa hujja dangane da auren matan ahlul kitab to amma abinda ake magana akai halalci halal ne idan mutum yayi bai saba Allah ba bai saba manzon Allah ba amma menene aula menene mafi kyau menene mafi dacewa auren mace mummuna shine mafi kyau shine mafi dacewa amma idan mutum ya aure krista ko ya aure bayahudiya shin yayi haram ba za a ce yayi haram ba amma ya aure mummuna shi yafi dacewa shine yafi zama wato ainihin aswabu shine yafi zama daidai sannan ya iya wa ga wani mutum mai rauni ne shi ta fuskar addininsa tunda ya tashi bai yi karatun addini ba ko bai san shi ba kuma a yanzu baya kokarin sanin shi rayuwa yake kawai ta zamaninsa ta duniyar shi sai kuma ya je ya auro wata krista ko wata bayahudiya wadda ita ta karanto akan addininta ta san abin da take kila wakiliya ce ta cocinta ko ɗakin ibadarta to kaga wannan yana da hadari ka bashi halaccin ya aure ta dan ɗayan biyu za a yi ko dai ta juya shi ya zama krista ko kuma duk 'ya'yan da za su haifa ta juya su zama krista
amma mutumin da yake da riko da addini yake da karfin addini kuma ya san addinin sa shi ya aure ta to akwai tsammanin ya iya sata musulunta to amma wannan ba su da yawa cikin mutane wai bari ma in tambaye ku da namiji da mace wanne ne yafi tasiri wajen canja aqidar dan uwan sa ma'ana namiji yafi tasirin ya canja wa matar sa aqida ko ita ce tafi kokarin ta canja masa aqida a hakikanin gaskiya tarihi ya nuna kowanne tarihi ya nuna matar da ta canja wa mijinta aqida ta canja namiji aqida ta sa ya musulunta ga matar Abu Talha Ummu Sulaim ai ta sa mijinta ya musulunta tarihi ya nuna kuma waɗansu matan sun canja wato ainihin aqidun mazajensu sun sa mazajen sun zama wato ainihin ba haka ba wani namijin kuma ya canja aqidar matarsa to amma galibi ita mace mutun yakan samu tasirin canja ta ne kafin ayi aure din idan dai ba musulma bace ba aka zo za a yi aure din ta iya yadda ta ce za ta musulunta amma bayan an riga an yi to sai an yi da gaske ina fata an fahimta to kuma galibi dai abin da yake bai wa dan adam damar canja aqidar matarsa ko canja dabi'ata ko halayyarta ko da musulma ce mai hali wanda ba nagari ba mara tarbiya menene abin da zai ba shi damar canja ta wannan gurgurdan yadda shi da kansa yake kokarin aiwatar da addini a aikace kuma ya zanto tsayayye mai riko da addininsa mai riko da addini ba na nufin mai zafi mai yawan fada mai yawan zagi ba wannan nake nufi ba mai riko da addini shine wanda ya san addinin kuma yake yin sa a aikace to wannan shine mai riko da addini kuma ya iya gudanar da mu'amala kuma ya iya siyasar zama da mutane abokanansa ko ƴan uwansa ko makwabtansa gurgurdan hali to wannan shine yake da ikon kaga ya canja aqidar matarsa dan haka dai abin da nake so in ce a nan gurin kar waɗansu su ribaci cewa ya halatta auren ba Yahudiya ko Kirista ya kasance sun auro matar da ta iya canja aqidarsu ko kuma ta canja aqidun ƴaƴansu wato a madadin shi ya canja aqidarta ta zama musulma ita yanzu wato ainihin ta canja shi wato ainihin abinnan wato kaza ta ja zakara kenan a madadin zakara ya ja kaza kenan to kaga lamari ya lalace kenan ba haka ake so na'am ubangiji ta'ala ya ce a ƙarshen aya wa man yakfur bil imani faqad habita amalu dukkan wanda ya kafirce bayan yayi imani hakika aikin sa ya riga ya rushe wa huwa fil akhirati min al khasirin kuma a ranar lahira yana cikin hasararru me wannan aya take nufi da wa man yakfur bil imani wanda duk ya kafirta bayan yayi imani faqad habita amalu aikin sa ya riga ya rushe wato abinda ayar ke nunawa malamai suka ce ayar na nuna ridda tana rushe aikin da mutun yayi na gari mutun ne da yana cikin musulunci ga sallah ga azumi har ma yayi aikin haji har ma yayi umara yayi ayyuka na ibada masu yawa daga baya sai ya ridda to riddan nan ta rushe dukkan aikin sa ta rushe dukkan aikin sa dan Allah ce faqad habita amalu aikin sa ya riga ya rushe gaba daya a bisa ga ra'ayin Imam Malik ibn Anas inda a ce bayan ya ridda jiya yau zai dawo musulunci to dole sai ya sake sabon aikin haji domin raddan nan tasa ta je ta rushe aikin hajin da yayi yanzu da ya dawo ya shiga musulunci ya zanto sabon musulmin da bai taba yin aikin haji ba saboda wa man yakfur bil imani faqad habita amalu wa bil akhirati min al khasirin amma Imam Shafi'i da sauran waɗansu malamai suka ce a ridda tana rushe imani mun yadda da wannan lakin nazalika muqayyadun bil wafati ala al kufri bil mauti ala al kufri idan mutun ya ridda a yau ayyukansa sun rushe yau din ko kuma a har sai ya mutu akan haka bai dawo ba Imam Malik yace daga yin riddarsa ayyukansa sun rushe ko da ya dawo kenan sai ya sake sabon aiki Imam Shafi'i yace a aikin bai rushe ba ana nan dai sabon da duk zai babu shi amma na da bai rushe ba har sai ranar da ya mutu akan riddan nan da ya mutu akan riddan nan to aikin ya me ya rushe in ko da zai dawo musulunci to aikin sa na da yana da an ajiye mishi za a bashi lada akai Imam Malik ibn Anas hujjarsa wannan aya da muka karanta wa man yakfur bil imani faqad habita amalu ala al itlaq ayar ta ce faqad habita amalu Imam Shafi'i kuwa a hujjarsa shine ayar da ke cikin suratul baqara wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun
yace ubangiji ta'ala ce wa man yartadid minkum an dinihi cikin ku dukkan wanda ya rida ya bar addinin sa fayamut wa huwa kafirun ya mutu yana kafiri kaga anan gurin sai in ya mutu yana kafiri to sannan ne za a ce fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah to irin waɗannan ayyukan su sun riga sun rushe imam shafi'i yace rushewar aiki an rattaba shi ne akan mutun ya mutu bayan ya yarda din ba tare da ya komo imani ba amma imam malik fa bai kyale ba yana da ansar da zai bayar game da wancan aya yace shi ayar yadda ya fahince ta wa man yartadid minkum an dinihi kaga abu ɗaya ne wannan fayamut wa huwa kafirun wani sabon abin ne nan ya yarda ya koma bai koma ba bun sani ba nan gurin kuma ya mutu yana kafiri dacin ya yi imani ko dacin bai imani ba mu sani ba kaga ababe guda biyu ne to me ya sakamakon na farkon me ya sakamakon na biyun sai ce sakamakon na biyun shine fa ulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah wancan mun yarta minkum addinihi ken wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun wannan fa yamudu huwa kafirun ken na'am kai yayi mala abubakar a hakikanin gaskiya idan ka duba dalilai da malamai suke kafa hujja da su maganar imamu shafi'i ta fi karfi saboda maganar imamu malik dan ka'ida shine hamlul mutlaq al muqayyad sai sakamako ne guda biyu da aka yi tartibin sa akan wanda ya ridda kuma yin dan ayat tana magana ne akan ridda ba tana magana akan al wafatu al kufr ba tana magana akan ridda ne aya saboda haka ne wato ainihin ya kamata mu dauka abubuwi ne suka hadu tare da mutum gashi ya yi ridda gashi ya mutu yana kafi amma ba za mu ware almosu alal kufur daban sannan a riddatu kuma daban yadda imam malik ya ba ina fata an fahimta to sai Allah ya ce mai aya ta gaba ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila ssalati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون Ubangiji ce ya ayyuhal ladina amanu ya waɗanda suka yi imani idza qumtum ila ssalati idan kun tashi zuwa ga yin sallah faghsilu wujuhakum to ku wanke fuskokinku wa aydiyakum ila almarafiqi sannan kuma ku wanke hannayenku ya zuwa gwiwar hannu wato almarafiq jam'in na almirfaq ko almarfiq shine wato ainihin gwiwar hannu wamsahu bi ru'usikum sannan kuma ku shafi kawunan ku wa arjulakum ila alka'bayn kuma ku wanke wato kafafunku zuwa ga idan sawu wa in kuntum junuban fattahar idan kun kasance masu janaba fattahar to sai ku yi tsarki abinda ake nufi da tsarki anan shine yin wanka na janaba bisa ga tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar wa in kuntum marda idan kun kasance marasa lafiya ta yadda ba za ku iya amfani da ruwa ba ko ta fuskar alwala din ko wanka aw ala safarin ko kuma kun kasance matafiya gashi kuna cikin halin tafiya aw jaa ahadun minkum min alghaiti
ko kuma ya kasance wato ainihin daya daga cikin ku ya bukata ta ban daki ta kama shi ya zagaya ban daki aula mastumun nisaa ko ya kasance kun sadu da mata falam tajidu ma'an kuma sai zanto ba ku samu ruwa ba fatayammamu sa'idan tayyiban to ku yi taimama a wuri wanda yake mai kyau wato wuri wanda yake mai tsarki ba najisa ba famsahu bi wujuhikum wa aydikum min wato ku shafi fuskokinku da hannayenku minhu daga abin da kuka taba na kasa din ma yuridullahu liyaj'ala alaykum min haraj da dai ubangiji ta'ala baya son ya sanya kunci a tattare da ku walakin yuridu liyutahhirakum ubangiji ta'ala yana so ne ya tsarkake ku waliyutimma ni'matahu alaykum kuma ubangiji ta'ala yana son ya cika ni'imarsa a gare ku la'allakum tashkurun dan ku zanto masu godiya a gare shi Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu ya waɗanda suka yi imani idza kumtum ila salati idan kun tashi yin sallah shin wannan ayar ita ce ta fara shar'anta alwala ko kuma kafin saukarta ana yin alwala to abinda yake sananne shine wannan aya ba ita ta shar'anta alwala ba kafin ta dama ana yin alwala na'am domin kafin ta an shar'anta sallah sallah kuma ba ta yiwa sai da alwala tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuqbalu salatu man ahdasa hatta yatawadda ba a karban sallan mutumin da yayi hadasi hadasi shine ko mutum yayi bayan gida ko yayi bawali ko yayi tusa ba za a karbi sallar sa ba har sai yayi alwala to kaga a nan gurin wannan ayar ba tana maganan shar'anta alwala bane a karan fari dan haka wadansu malamai sai kafa hujja da ita wajen wajibcin jaddada alwala a gurin kowace sallah ko da taka tada ta kare ko bata kare ba to suka ce dan Allah ya ce in dai za ku yi sallah to ku wanke hannayenku in dai za ku yi sallah ku wanke fuskokinku ku wanke kafafunku ku shafi kanku idza kuntum ila salati fagsilu in dai za ku yi sallah to ku yi kaza ma'ana ko da kai ta azhar la'asr ta zo sai kai me sai ka sake yi idan kuma magriba ta zo sai ka sake yi idza kuntum ila salati fagsilu idza kuntum ila salati fagsilu yatakarraru zalika kullama takarrarat salatu wato hakan zai maimaito a duk lokacin da ku tashi yin sallah to sai dai wannan magana ko shakka babu magana ce dha'ifiya ba ta nuna wajibcin jaddada alwala sai dai kawai abinda za su iya cewa ayar tana nuna mustahabbancin jaddada alwala ma'ana nayi sallar azhar alwala ta bata kare ba la'asar ta zo ya halatta in jaddada musabbi ne in jaddada in na jaddada ina da ladan alwala dan ita ku gane ita alwala a yadda take a matsayin ta na alwala tana da ladanta me yasa zaka yi barci sai kai alwala sallar zaka yi da ita to amma kaga za a baka lada ashe alwalar ba wai dan munfar yin sallah ba kadai kana iya yin alwala a matsayin ta na ibada kuma ka samu falalan masu alwala a tashe ka daga cikin gurran muhajjalin min atharil wudu ranar tashin kiyama ina fata an fahimta to a nan gurin ashe mustahabbi ne jaddada alwala amma da a ce zaka yi alwala ubangiji da Allah baka iko rike ta kai asubahi da ita kai azhar da ita kai la'asar kai magriba har kai isha'i ya halatta ko bai halatta ba ya halatta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sallaci wani adadi na salloli da alwala guda daya ba tare da ya canja ta kamar yadda hadisi nuna cikin sahihi muslim ya sallaci adadi na salloli salla as-salawati yawm al-fath bi wudu'in wahid a ranar da aka fito makka ya sallaci wani adadi na salloli da alwala daya sai Umar dan Khattab ya ce laqad sana'ata al-yawma shay'an lam takun tasna'u a yau fa kai wani abin da baka saba yin sa haka ba sai manzo Allah ya ce amdan sana'atuhu ya Umar yace da gangan nay ya kai Umar ma'ana dai in nuna halacci ina fata an fahimta in mutum ya jaddada alwala yana da falala in bai jaddada ba ya sallasa haka ya halatta ko bai halatta ba ya halatta bisa ga ka'idar amdan sana'atuhu ya Umar hadisin kuma yana cikin sahihi muslim dan haka waɗanda suka ga irin wannan hadisi sai suka ce abinda ma hadisin ke magana in kuna nufin wajibcin alwala da wannan ayar idza kumtum minan nawmi ila salati faghsilu wujuhakum na'am eh ko kuma idza kumtum minal khala'i ila salati faghsilu wujuhakum kun gama kama ruwa to ku yi alwala kafin ku yi sallah kun tashi daga bacci to ku yi alwala kafin ku yi sallah idza kumtum dinna idza kumtum min shay'in mimma yujibul wudu kan nawmi wal khuruj min dawrati al miyah ila akhir zalika mimma yujibu al wudu abinda suka ce kenan ina fata an fahimta to sannan wannan aya ta yi magana alwala idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al ka'bayn
تاي مغنا وان كان جنبا وان كنتم جنبا فطهروا تاي مغنا تيمما وان كنتم مرضى او على سفر او جاء احد منكم من الغائط او لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وايديكم منه واتو الولا وانكا دكومي تيمما تو اذا من تاشي كيران اير مي زامو سي متا شي مو سي متا اير الولا كو مو سي متا اير تيمما ko mu ce mata ayar wankan janaba wanne zamu kira ta ko da wanne malamai suka kira ta sun kira ta da sunan ayar alwala shin sun kira ta da sunan ayar taimuma bari ka ji abin da imamu al-bukhari ya ce babun falam tajidu ma an fatayammamu sa'idan tayyiban a wuri imamu al-bukhari ayar me za a kira ta ayar taimuma ayar taimuma yace tayammamu ta'ammadu abinda ake nufi da at-tayammum ka nufaci abu kaje ka yi shi na'am qala hadathana isma'il qala hadathani malik an abdurrahman ibn al-qasim an abihi an aisha radiyallahu anha zawjin nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qalat daga ummuna aisha matar annabi tace kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi ba'd asfarihi mun futa tare da annabi a wani sashi na tafiye tafiyansa حتى اذا كنا بالبيداء او بذات الجيش انقطع اقد لي من كان hanyar dawowa mun kasance a wani fili wanda ba duwatsu ko ko mun kasance a wani wuri da ake kira zatul jaysh tace inqata iqd li sai wani abun wuyana ya tsinke ya bata fa aqama rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama alaltimasi sai manzo Allah yace ayi sansani aya da zango sai an nemo wa ummu Aisha abun wuyanta na'am wa aqama an-nas ma'ahu mutane kowa ya sansani saboda me abun wuyan nan Aisha ta zo na addini da ace wai bai damu da yancin mata ba Allahu yanzu in wani sarki ne in wani bai ji da isani ba sai ci a tafi ba ina ruwan shi da abun wuyanta ko kana da kudin da zaka sai mata wani kila ranta ya kallafa akan wannan yafi wani saboda zaka sai mata zaka sai manzo Allah ya kare mashair dinta ya kare atifa dinta ya tsaya tare da ita sallallahu alaihi wasallam walaysu ala ma'in wa laysa ma'ahum ma Aisha tace ruwan da ke tare da matafiya gaba ɗaya ya kare inda aka yada sansani ko babu ruwa a wajen fa atan nasu ila Abi Bakar As-Siddiq sai mutane suka zo wajen Sayyidina Abu Bakar fa qalu suka ce ala tara ma sana'at Aisha baka ganin abinda ummuna Aisha tayi aqamat bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa binnas walaysu ala ma wa laysa ma'ahum ma haka kawai ta tsayar da annabi da sauran mutane ba ruwa tare da su kuma a wajen ba ruwa yarka ce fita je haka ba wato kaga masu zuga kenan sun je sun zuga shi yanzu kana gana abin da yarka ta yi ta tsare annabin Allah a wurin da babu ruwa ba komai da sauransu yanzu ya dace kenan fa jaa abubakar wa rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wadi'un ra'sahu ala fakhizi tace sai ga sayyidina abubakar ya shigo gidan ko sallama bai ba ko dake ba gida bane an yada zango ne ka iya cewa ya shigo rumfar ko ya shigo bukka din idan ya zanto an yi irin tanti din nan dan karami sai ya shigo ko ma neman izini bai yi ba tace a lokacin ko manzon Allah ya dora kansa akan cinyata yana bacci sallallahu alaihi wasallam ya dauki kansa ya dora akan cinyata yana barci sallallahu alaihi wasallam fa qala da abubakar ya shigo sai ce habasti rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wan nas walaysu alama walaysa ma'ahum ma yanzu ke kika zo kika tsare annabi a wurin da babu ruwa kika tsare mutane ba ruwa a wajen yanzu kin kyauta kenan yana mata fada ibn hazari ce wannan ya nuna halaccin ubay shiga gidan yarsa koda bai nemi izini ba sai da abubakar da zo ya nemi izini kuma ya nuna halaccin yarinya idan tana gidan aure a wajen ubanta ya halatta ya je mata fada ya je har gidan ba sai ya ce a kira mun ita ba a'a sai kawai ta ganshi ya je dan ya mata fada ta yi wani abin da yake ganin bai dace ba na'am fa'ata bani abubakar tace sayyidina abubakar kan ya zarge ni zargi mai yawa wa qala ma sha Allah an yaqula ya fada abinda Allah ya so ya fada ba za ta yi hikaitowa gaba daya ba wa ja'ala yat'unni bi yadihi fi khasrati har ma yana dukana da jinkin hannunsa a kuguna yana dukana haka ke kika tsare annabi a wurin da babu ruwa da sauransu na'am na'am
tace bai gushe bai ne haka yace wala yamna'u ni min at-taharruk ba abin da ya hana in yi motsi illa makan rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala fakhizi sai manzo Allah yana kwance akan cinyata ya zan yi motsi in farkar da shi daga bacci ashe mata arziki mijinta ya samu hutu yana barci ba ta tayar da hayaniya a gidanta tayar da shi ka san ko wata is sababin wallahi ka fara bacci ma sai ta tashi ka cikin dare ha kawai za ta baka wani labarin da ba fa na gaske bane ba ko ta fada ma wata matsala daga nan barcin kuma sai dai garin Allah ya waye to amma kaga matan arziki babanta na dukanta yana zunguranta tana jin zafi amma ba ta son ta yi motsi dan kar ta farkar da annabi sallallahu alaihi wasallam fa qama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina asbaha abubakar ya gama abin da zai yi tafi manzo Allah ya kwanta ya barci gari ya waye manzo Allah ya waye gari ala gari ma in babu ruwa fa anzalallahu ayatat tayammum sai Allah ya saukar da ayat taimama ya ayyuhal ladina amanu idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum daga yau ya zamu kirata ayatut tayammum saboda wannan hadisin dake cikin sahih bukhari na'am bayan ayat ta sauka fa qala usayd ibn hudayr sai usayd ibn hudayr yace ma hiya bi awwali barakatikum ya ala abubakar wannan ba ita ce farkon albarkar ku ba ya zurriyar gidan abubakar qalat tace fa ba'athna alba'ira an gaji da nema ba a sami abin wuyan ba shikenan sai aka tayar da raqumi raqumin da zai dauke ta allazi kuntu fihi alaihi wanda dama shi nake hawa fa izal iqdu tahtahu sai ga abin wuyan ashe yana karkashin raqumi akai ta nema can cikin daji aka sha wahala har aka kwana a wajen ashe abin wuyan yana karkashin mai raqumi to kuma wannan dalili ne bisa ga cewa annabawa ba su san gaibu ba da annabi ya san gaibu sai ya ce mutane ku tafi nema bayan ga abu karkashin raqumi ga kuma hadisin cikin bukhari na'am annabawa ba sa sanin gaibu sai abinda Allah ya sanar shi su abinda Allah ya sanar da su sai su sani wanda bai sanar da su ba ba za su iya sani ba su da karan kansu fa izal iqdu tahtahu mahallu shahid dai anan gurin wannan hadisi ya nuna ayar ana kiranta da suna ayatut tayammum sannan ko bugu da kari wato wannan ya nuna falalar sahabbai da matsayin su domin usayd ibn hudayr da Aisha ta zanto abinda ya faru gare ta shine sanadin saukar wannan aya sai yazo ya taya ta yin shi mata albarka wannan ba shine albarkar ku ba karan farko abu ya faru gare ki Allah ya saukar da aya saboda ki ma'ana sai wannan ya nuna halin musulmi in dan uwanka ya samu ta falala akan ka hasara zaka yi masa ko zaka sa masa albarka ma'ana zaka sa masa albarka ba zaka yi masa hasara ba ba zaka yi masa kyashi ba magana akan wannan aya da bayanin da ke cikin ta abu ne wanda yake mai tsawo dan haka mu kyale shi a haka gobe idan Allah ya kai mu sai mu sake dorawa akan ta dan mu warware waɗansu matsalolin da ke ciki abinda muka faɗa zama daidai Allah shi ba mu lada wanda muka kuskure kuma Allah shi ya kai mu wassalamu alaikum